Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa ku a cikin darasin da muke gabatarwa na koyon Larabci. Kar ku manta muna cikin littafin Durusun Lugha na ɗaya, kuma yau za mu yi darasi na 19. Wanda bai samu daruskan baki ɗaya zai iya duba wannan YouTube ɗin namu ko kuma channel ɗinmu ta TikTok domin samun karatukan baki ɗaya da ma littafin da muka gabatar na Jadidatul Arabiyya da duk wasu littattafai da muka gabatar. Ga mai buƙatar sha'awar koyon Larabci kuma zai iya shiga group ɗinmu ta WhatsApp dai shi ma domin ci gaba da koyon Larabci. Malam ya fara cewa ad-darsu tasi'u 10, darasi na 19, al-mudir, ma'ana shugaban makaranta. Ya ce kam ɗaliban jadidan fi fasliki ko kuma fi fasalika ya sheikh. Kam ɗaliban jadidan fi fasalika ya sheikh. Sababbin ɗalibai guda nawa ne a ajinka ya kai malam ko kuma ya kai sheikh. Al-mudarris, malami ya ce fihi 10 ɗalibin judadin. Ya ce a cikin ajina akwai ɗalibai guda 10 sababbi. Sai al-mudir, shugaban makaranta ce min aina hum, daga ina suke. A kulluhum min baladin wahidin, ya ce shin dukansu daga gari ɗaya suke. Al-mudarris, malami ya ce la hum min biladin mukhtalifatin, ya ce a'a su daga garuruwa mabambanta suke. Minhum 3 tulabin min Filfin, ya ce daga cikinsu ɗalibai guda 3 daga Filfin suke. Wa 4 tulabin min al-Yaban, ya ce ɗalibai 4 daga cikin Japan suke. Wa ɗalibani min Sin, kuma ɗalibai guda 2 daga China suke. Wa ɗalibun wahidun min Malaysia, ya ce ɗalibi ɗaya kuma daga Malaysia yake. Al-mudir, shugaban makaranta ya ce a fi fasaluka tullabin min Amurka, ya ce shin a ajinka akwai ɗalibai 'yan ƙasar Amurka. Al-mudarris, malami ya ce na'am fihi 7 tullabin min Amurka, ya ce akwai ɗalibai guda 7 daga Amurka. Al-mudir, shugaban makaranta ya ce hum judadun, ya ce shin su ma sababbin ɗalibai ne. Al-mudarris, malami ya ce la hum qudama, ya ce a su tsofaffi ne. Al-mudir, shugaban makaranta ya ce kam ɗaliban fihi min Europa, ya ce to ɗalibai guda nawa ne daga Europe a ajin naka. Sai al-mudarris, malami ya ce fihi 5 tullabin min Ingiltara, ya ce a cikin ajina akwai ɗalibai guda 5 daga Ingila. Wa 8 ɗalibin min Almaniya, akwai kuma ɗalibai guda 8 daga Almania. Sai ya ce wa 6 tullabin min Faransa, akwai kuma ɗalibai guda 6 daga Faransa. Wa 9 tullabin min Yunani, akwai kuma ɗalibai guda 9 daga Greek. Sai al-mudir, malami ce shukuran ya sheikh, ma'ana na gode ya kai malam ko na gode ya kai ustaz. Insha Allah sai zamu tsaya a nan gurin. Ga mai tambaya zai iya tambayar mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.